gane ba. Auki. Kada ka sake ta. Tuni na sake ta kuma saki uku. Dan ba zan yi da iskancin take ɗaukar man ba. Ai dama titi tana yawan kiran maganganu a kan ba abin da ba ta faɗa min ba a kan. Kawai dai ba dai amfani da ina gaya maka ne shi yasa tunani. Kin ji ko? Ta kare dai. Yanzu ba sai kuma ta san da wanda za ta yi ba. Yanzu dai kada za ka zauna ka ba za ka dai sake aure ne. Wai ni? Ya ma zan zauna haka. Amma kafin ka samu mace irin ka. Bari in gaya miki wani abu. Da baki sani. Wannan sirri na zan gaya miki. Ni da in kwana uku ban gama mace ba. Tsakanina da Allah. Na rantsa miki da Allah tsara a ce a tirela ta tuwo ba birki. Ina kuce akan hanya. Tana zuwa ta ci birki kan ta taka ni. Sau da haka ina nan zan samu mace yar mutunci wacce ta ya kamata wacce za ta tarare ni musamman tun da goje tana tarare ta har in ta je gida ta ci gaba da tarare ta ba dare kuma ba rana. Ban taya ka adda Allah ya baka irin mutum da kake. To amin sun ba ne amma tare ai mutumin da ki ai ya samu ko ai kwa ya ma'ana ita ɗin kuma kin santa yanzu misali na irin wasan da kuke da carabke in kin jefa ɗaya in ya dawo ba wajen ke sake dawowa ba to ne to ni ban ta kuka kike sauri ni ba ki ce min komai ba menene ya faru wai musakir da ya shigo ina zaune ce in haɗa nawa in tafi gidan mu ya sake ni kuma saki uku ya sake ki amma muku shiri da kyauta ba ni mana halarci ba kuma duk abin da nake mutumin nan bai gani ba ni nake fafutukar duk yadda za a yi mace umma dan kwancen nan in na samu in so mishi duk dan dai mu zauna lafiya amma umma bai gani ba wanda ba komai wannan kin yi dan Allah umma dama maza haka suke binta maza ba haka suke ba gaba dan ba a tare an zama ɗaya ba dan wani ya san darajar mace wani ko bai san darajar mace kuma mace ba abin wulaƙantawa ba ce shikenan umma ni na cuce shi Allah zai saka ni in kuma shi ya cuce ni Allah zai saka mu kuma da nan abin da zai yi bare ni ya ce mahaifin ki ya rasu amma da abin da zai saka mana kenan a rayuwarsa amma ba ku wanda ya miki albarka wanda Allah ya zaba mana abin da ya yi ina ta neman ki ina ki aje wayanki ne bayana ana sai da titin ina to wallahi lafiya lau daga ina ta yi tafiya to ai ko ina tabbatar miki wannan zance ƙarya ne don kon tana nan ba inda ta tafi maman ta ce za ta yi ƙarya tabbas idan ma kan bata fara ba taɓa yin ƙarya ba to ko ta fara akan ki don ku wallahi tana gidan tsohon mijinki tana auren sa ashe an gamu tsohon mijina tana gidan tsohon mijinki muzakiru kwarai faɗi da ihu ki ƙara da tsalle muzakirin ta zagaya ta aure ai ina tunanin yanda kika ja ta a jiki da irin hirarrakin da kike na mijinki a wurinta wani abun daga ciki ya ja hankalinka sai ka har ta aikata ni abokin shawara ta ce yanzu tona asirin miji gurin kawa ai ba karamin abu bane ba daga kin fara tona asirin mijinki a gurin kawaye daga lokacin kawayen wani daga cikinsu za ta kwadaitu da son ta ji irin roman abin da kike dandana gidan
ai kwa lalle larai zan je gidanta in ci mata mutunci yanzu dan mun daura da mara tsiya kenan ni da ita. Ina ji. Umma. Na. Wallahi umma mutum ba abin amincewa bane. Haka ne. Na je na fita da na dawo ina kan hanyar dawowa sai na haɗu da wata ƙawata ta ce gaya min wai mun Zakiru wai ya auri ƙawata. Eh? Wallahi umma. To ke waye gaya miki? Cewa mu Zakiru ya auri kawai. Wata ƙawata ce ce gaya min. Bintalo. Ba ki da hankali. Ai ba duk magana za ki kwashi ki daga gaya kawaki namiji. Ko ni mahaifiyarki ba duk komai za ki dinga ɗiba kina zuwa kina gaya min ba namiji. Yanzu haka wata magana kika je kika ɗiba kika gaya mata mai daɗi shi yasa ta ji daɗi take zuwa gidanki har ta kashe miki aure ta aure miki miji. Haka ne umma. Wallahi duk na kwashe sirri na tsakanin da mijina na gaya mata. Duk lokacin da ta zo muka zauna muna fira sai na kwashe na gaya mata. Sai kun ji abin da ya faru. Gaskiya bata kyauta miki ba. Dole ki yi takan sansan da mijinki. Ni ma ban san hakan ba. Shi yasa na furta miki. Dan Allah ki yi hakuri. Haka ne. Ni ma abin da yasa na gaya miki saboda in kin yi auren ke ma ki taka tsantsan da nake miji saboda irin wa'annan kawayen. Ni zan wuce. Ba za ki tafi? To. Shi kenan bari mu je inda kaki. Ina miki fatan alheri Allah kuma ya bada zaman lafiya. Allah ya ba ku zuriya. Na gode sosai. Ni zan wuce. To shi kenan. Zai da kaki. Sai a gaida su inda. Wato abokina duk inda zumunci yake ina jin kabila muna cikinsa to fatanmu ubangiji ya tashe mu a aljanna baki da amin da girma domin duk mutumin da aka ce ka haɗu da kyakkyawan aboki wannan gaskiya wanda babu wani abu da zai gaya maka sai yanda za a bauta wa Allah sai yanda za a yi wa manzon Allah salati sai zikiri sai hailala wannan gaskiya wannan a gode wa Allah wannan gaskiya ne abokina na tsaya na caje zamantakewar mu babu komai a cikin tafiya da yin gaskiya ne Allah ji kan iyayen mu amin amin Allah ya gafarta mana baki mu amin ɗaya mu amin zira'a kuma in mun same ta nan gaba ubangiji Allah ya albarkace ta kuma ya tsare mana karin amin dan matsayin manzo wannan ka zo da addu'a amin amin ai wato Bilal ni kowane lokaci ina shiga an ga amma kana nema kuma gaba ɗaya kuma ka ɓata rawarka da tsalle Bilal lafiya lafiya kalau wala kana nema ka ɓata rawarka da tsalle ta me wannan din da Allah dawo da kanan da Allah la ku gaisa Bilal da Ali me ba komai to kuma me za ki gaya mun ba ita gonar masoya ba kowane yake shiga ba Allah tsaya ke wannan tare muka tashi tare muka fara karatu tare aka sha mu komai da ku ya san abin da yake na sani wannan gaskiya mu me za ki ga mun wanda bai sani ba buri ya kamata mutum ku ga mun rashin mutunci a can gurin ki ce ne miki abin da mu muke miki kuma ke zaki sai kina sunan wannan ta sana aiki ba sai ga wata kaga ba haka kaman ta da abin da ya faru a can kun ka zo nan gurin gaskiya na ji na manta ma dai wannan magana ta bar ta kawai kaga ba haka ake ba sai kai mata ƙarin bayani ba wai ka wuce kuma ka rabu da ni ba ban ga mata ko me ga wata ki ga mata to sai dai ki hakuri yanzu nan mu ce wadda iman duk kalan da kike mar ango ne sabo shekaran jiya ka daura masa aure da kin kula za ki ga kwalli ne a idan sa amarya ce ta sa masa kwalli ne a idan ni ko mata uku gare shi in zame na hudu tunda ina son shi na amince ballantana mata daya dan Allah ka taimaka wannan kuma kin ɗebo ruwan da buwar kai amma ni da kanan kin ga jiya kwana muka muna masa fajiya ta bikinsa
yanzu nan bakin masallaci zan je ɗauki butanya alwala da na shigar na samu buzo na zauna sai gari ya waye musafar kwana zan yi. Dan Allah ka taimaka mu. A'a ya haƙuri. Kin san ni da shi ba ƙarya muke ba abin da ya kama na gaskiya ya gaya min na gaya ma. Gwagwa sai dai ki samu alaran ma wannan malam magariya Yusuf magariya ya shimfiɗa butuya nan. Iya nan bakin masallaci na gaya miki. Ki ce ina alaran ma sha malam Yusuf na magariya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sannu da zuwa. Yawwa. Bismillah. To. Sannu da waniya. Lafiya sai godiya. Wato ba wani abu ne yasa na zo gurinki. Na san Allah ya yarda da abin da nake nema albarmar ki zan samu a gurinki. Abin da ya kawo ni roƙon arziki nake dan Allah dan Annabi. Ki sa mijinki a aure yar wajena saboda ta nuna min ba wanda take so sai shi wallahi shi ne kawai ya kawo ni. Da abin da kika zo kenan. Ko? Dan tsaba cin fuska har gidana ki zo kina mijina ya aure aiki. To kar Allah ya sa ita ki ta aure. Kar Allah ya sa ita ki aure Allah ta shi tafi. Tashi ki tafi ki ban guri dan Allah. A'a. Ka ji mun mata? Ban daga zuwa roƙon a wani dalili? Ba wani zancen roƙon arziki a nan. Wannan cin fuska ne har cikin gidana kika zo ki yi min shi. Tashi ki fita. Ki tashi dan Allah na dai tabar mata. Har da yi miki shimfiɗa sai ka ce da kuma mutuncin nan ne ya ishe da bakin ji daga roƙon arziki. Dan Allah. Za ki tura min gwadon jarama? Ki fita ki ban mun guri. A je can Allah ya sa ya ta aure. To sai na shiga na fita sai ta aure. Kuma nan za a kawo miki. Nan za a kawo miki. Ka shigo a gani. Daga roƙon arziki. Ka ji mun jarumar biyan mata. Ki zo min har gida ki daga min hankali. Ba mutunci ne na ishe ni. Jabi can dai a faɗa abu wani sarki. Aikin banza aikin wofi. Dan na nemi shawar. Ki tafi dai. To zan cuso miki ta. Lafiya ta gama kwanciya a gari. Salamu alaikum. Amu alaikum salam. Oyo Allah. Shigo mai daga ciki. Ka'ida ko da kana tunanin gidanka ne. To in ka zo sai ka yi sallama iyalinka sun yarje ma ka shigo. Ba haka kawai za ka burɗaɗo cikin ɗaki da ji ka san me za ka je ka karɓa. Wanda me ka? Me ke barwa ne? Fadima da Allah me yanda ka ka da rikici me ke barwa? Me ma bai faru ba yau da sanyin safiyan nan wata mata ta shigo min cikin gidan nan. Shigowa ta yi wai so take yi wai so take yi ka ƴarta ta aure ka saboda ni. Wannan tashe suka zo ko kwa a da gaske a ba gida ina baka kana kin karba a'a zuwan man ta cikin gida kai fa take so ƴarta ta aura fa. Wani gaske to ai mai gida tana kamawa ne dai kamar irin wannan dai duk haƙurin ka dai sai an kai ka bango a kai kuma har da yi min kutancen ka ba ka ba mai gida kina kuma sosai kuwa ki wannan da awa biyu zai shiga ko a yi to wannan makani ne ai ga ka nemi dan gaskiya ba zai yi ba ba zai yi ba gaskiya wallahi ba zai yi ba akan yi waje wallahi ba zai yi ba wallahi ba zai yi ba zai yi me ne maka ba abin da ne maka ko tun safe ka tashi da bala'i da masifa kai ka ci an haiko maka mutuwa wannan rike me zan yi da shi a'a rike mana a ne ba zan karba ba me zan yi da shi rike zan ga miki kuma me zaki kin ya ba in je ina ya fashi a cikin ki magani kiwo Allah kiwo ma aiki ki ya fashi a cikin shi da ka cin ya fa da ya fa hankalin naka wannan kuma ban san wani irin sabon to Allah na gode ma dama lokacin da za a kawo min ke gidan nan haka aka yi lullubin nan aka kawo min ki ban san me na dauka ba dan haka tunda kin lulluba fita na rantsa da Allah ba zai yi wani ma kwabe ta
ba inda za ni kan ban kafa na sake ki saki uku in ma ana yin sama da uku to na miki ban san kuma tunda ban san dalilin da yasa ka sake ni ba ai komai da dalili to dalili wani dalili ke nema abin da ne maka a gidan nan sai da dalili kamar hawa motar haya ne ba in kai ka gaji kawai ka sauka ko da baka san ina zaka ba saboda haka na gaji da ke in akwai abin da ya fi saki uku to shi ne miki ka manta lokacin da na zo cikin amarci na da kake faɗa min rashin sani ne ba kalmar ta soyayya da baka gaya min ba dan Allah ba yanzu kuma ka ce ka sake ni wallahi ba na san kike numfashi nake numfashi kar a samu matsala dan Allah dan Annabi za ki bar min gida ko ba za ki bar min ba na rantsi maka da Allah ba zan fita ba ayyo ba kai na ne za ka dinga toshe ba za ki fita ba na rantsi maka da Allah ne ba zan fita wallahi da kalmi na Allah ka taimaka mana har sai wallahi zuciya ta ba ta iya zama ba tare da kai ka zama mijina nan Allah ka taimaka mana wato Habiba ki gani alkawarin da ka sauka in ka san har zaka cika shi ka dauka in ka san ba zaka cika ba bai da cika dauka ba Habiba ina da wuri zancen ce zan koyi ki a yanzu gaskiya bai sai bai wanda halin kare aure inda a ce ina da wata kyakkyawar sana'ar da zan ce zan yi rage mata biyu wallahi zan aure ki da ina da wani kyakkyaka amma tun da ba da yadda zan yi je ina da mata biyu to ina ce gaskiya bai sai bai dai kada bai ki zance ki haka kullum zaki ga mutane wai mutum ta sade suna tsitsi yadda za a tsira da rayuwa haka kullum dan girgidi sai mutum ya wai ya kara aure a ta wahala ka dora ka wahala ka ake yi Allah ba ya dora wa ba abin da ya wuce sa sai shi ya dora kansa ki gani wannan Allah ka taimaka mana zuciyata na son ka zama mijina don Allah Bilal dan Allah da annabi ki gane ni kukan naki kaga Bilal ya kai ne ka gane ko aboki eh ni ina ga yawa Habibu gaskiya isi bai dai ma'awiya kasancewar ana da miji wannan gaskiya je in wa kai na ƙarya ce zan aure ta in ɗauke ta in je in tura mata wahala ina ce ba to ai ko baka kyauta ba ai dan Allah Bilal ka aure yariyar nan mu sha shagali da Allah haka ka aure ta mu sha biki haba da Allah Bilal ka aure ta kawai a sha shagalin biki haba da Allah haba aboki na tunda ka ce haka to ai kai ma baka da aure ko yayi to ni maka umarni to inda hali ka nemi Habiba in Allah ya yi matar ka ce Allah ya daidaita mu sha to har ka ce wani na ai ka san ce wani akwai wacce zan aura akwai wacce muka alƙawarin aure da ita kuma ka fi kowa sani ba kana magana akan magana da muka yi a baya wannan gaskiya ne so wanda yake mutu wani Allah zai taimake shi ba Allah zai taimake shi to ka duba Allah ka aboki ka duba Allah to na yi maka izini ka nemi Habiba a wuri wallahi tallahi ba da kawo Allah in yi daidaita Allah sa ka zama matarka Habiba wannan abokin nan tare muke wasa tare a kyau na yi amince musu wannan gaskiya ne dan Allah dan Allah rinin ne lafiya shi ne kina kona sa Allah zai ta shikenan na amince ko dan soyayya da ke tsakanina da kai zan amince a aure shi tankar kai nake kai ba ni kaina na amince wallahi tallahi na amince na amince a ya kamata ta miƙe tsaye ko kuwa ya miƙe tsaye shiken kin je gida ki gaishe da bari mu mata rakiya a kan gani to zamu zo shan wai da raka zamu ya
ba kowa a ciki ne. Alaikum salam. Macutan banza macutan wofi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amma ka sani ni ba sallama ci ta kanin. Na zo ne in shaida maka kaina ni ne tsohon mijin matarka. Wacce ka kawo ka aji. Allah sarki. Wannan bai wa Allah. Allah ya ji gan iyayenta. Ai ni tunda nake aure sai yanzu na san ne aure. Yarinya kyauta wa safa daban. Ta yamma daban. Ta dare daban. Kai sai dare yayi sai ta ninninka abubuwan wadancan tun daga safe. Sai ta ninninka mutu. Kaje wani mutum sai da kaje. Na da tuta. Ko da kaje. Na wai. Allah ya isa ni. Allah ya isa. Tsakanin da kai Allah ya isa. Allah ya isa ka cuta. Aure ne aure ka cuta. Ban Allah aure iska matsiya ce. Aure. To in banda dan iska ne kai. Wannan matar tawa na sake ta saki ɗaya ne mata kuma da ciki wata 2 kaga ko aure kai kan aure. Yanwan Allah in banda jaka ce ta yi ka ko ce godiya uban wa ka taba ganin yi aure bai tsaya bincika waɗannan abubuwan na shari'a wanda kamar ni yanzu wanda na je na shiga ina na je Egypt na shekara 40 na a Saudiya na shekara 80 a Jidda na shekara 37 kadai na dawo Sudan na shekara 53 duk karatu amma a ce duk karatun ne ba ni binciken da zai gane in zan yi aure tana da ciki ko ba ta da ciki ashe mahaukaci ta aura ban gane mahaukaci ba to in banda mahaukaci ne kai shashasha dan ba gidajiya ni ka kalli ga tsaya gaba na kana mun lissafin wajen shekara 300 to ko aljani ne kai da kai da dangin naku duk sai tarin tsine muku albarka wallahi ka manta ashabul kafi wa ka manta ashabul kafi wasu ne kuma wai a to ya zan sani san ashabul kafi ya zan san su tunda ba Egypt na je ba Allah amma ban Allah arne ne ga ku ba arne bane ba to bai wuri dangin ku dangin ku ne wallahi dangin ku ne masu ido ɗaya din nan kaga to dangin ku ne masu ido ɗaya din nan Allah babu mutumin da zai zuga ni da saki war Allah da muna zaman lafiya kai kaji to in ban da bunsuru ne kai wane ne zai zo ya rika tona asirin zaman da kewa da iyalinsa wai daɗi Allah ya isa wai daɗin zama Allah ya isa wani mutum bai kaushin bai dan Allah wallahi Allah dan annabi sai bai bukan daga waya a ba wallahi muna da iska a wannan in iskanci ka zo da shi za a gwada ma daidai na ka wallahi zaka ji kira ajiye a kwaso na dura ma wallahi zaka ji kira wallahi zaka ji kira akan wannan abun wallahi ko me zamu da kai wallahi sai mun yi wallahi sai ka ji ni za a iskanci wani mutum sai in muna zaune kawai sai ya fice da buka tunda ta ce baban sabuwa ya ce dadi muna wallahi zaka gani to shikenan wallahi zaka gani to shikenan ka ga barin kai ma bar ganin zan ga girman gemun ka ko rike asuwakin ka ni duk ba ga to mun ba ni sunna bane ba wallahi ba ni sunna kare asuwaki to ai ba ni sunna bane a ne ce kare ni asuwaki ai ba ni sunna bane ka zaki gemu ne ko yaya na dai zaki gashi wallahi na zaki gashi in ka isa ka zaga kai ka inda zai ma daidai yanzu in ka isa ta zaki me gemu ka ce ka zaki gemu ban ga wanne a wanne a gemu wanne kai ne zaki gemu ko a garin ɗan iska kake zaɓi ɗaya dai mahaukaci ni mahaukaci da irinka shi ne na sai dai in zaki gashi ba gemu ba shi ne yi aji wallahi ka sakan min ita na kuma ne wallahi kuma zaka ji kira wallahi zaka ji kira in ji kira wallahi za ai ba ka wallahi a ba Allah muna da ɗan iska a unguwa wallahi sai in saka fito in iskanci ka zo yi nan sai mu bi da kai iskanci ya wuce ka to kuma ne dan akuyan banza dan akuyan wofi ka aje yar mutane ba ko kasuwa ba ka zuwa kullun kana gida shi ce nan dai sai ta fito ai ba wani da zo muke ba da zo muke ba ba da zo muke ba to hin ruku to kin gani da ke sai Allah gaskiya ne to kuma yanzu abin da in rage sharadi tunda kin amince za ki aure ni na amince zan aure ki to dole ina da sharadai wanda ka'ida ne sai na gindaya su to ban da abun ka tsakanin mata da miji idan za a yi aure in ka gaya mani sharuɗan ka ai ba laifi bane mai gida kaga sai in dinga kiyayewa ka ji zancen yadda yake to a rabin rena sharaɗi na farko ne da kika ganni nan ba na baccin dare ban san baccin dare bai da kika san kura haka nake to saboda haka da zarar fa na riga fa ne alwala na hau kan salata na zauna ai
an ce 11 dare din nan fa ta riga ta zo to kuma na riga na zauna kuma kafin asuba ma fa ta zo na sauke kullum sai na sauke Qur'ani kullum sai na sauka ba na baccin dare ban san bacci da daddare ba ni fa bacci na fa sai da rana fa wani lokaci nake dan rinsa daga karfe 2 na rana daga azhar zuwa la'asar to da kanan ne fa nake dan samu fa kailula fa nake fa a dan lokacin ne fa nake kailula ba kuma na so na ji motsi a gidana to saboda haka wannan shine sharadi na farko. Sharadi na biyu ina so ki gane cewar wato ni nan da kika gani matar da na aura wacce ta rasu ƴaƴa biyu muka haifa da ita daga ƴaƴa biyu ne nace mata fa kuma fa an gama haihuwa a gidana ban na son haihuwa kuma haka ta haƙura daga ƴaƴa biyu nan ba ƙara ba domin na riga na san cewar fa ƴaƴa biyu nan ne sun ishe ni ba so na ka zuwa ta haihuwa kuma shi kenan ba kidaya ba komai kuma shi kenan an zama kara zuba ba ƴaƴa kaman almajirai. Sharaɗi na uku dole ne ki san cewa idan na riga na aure ki to ta biyun na fusun sharaɗi na ƙarshe kan na zo na aure ki min girki ki ga kin min girki kin zuba na ce ba zan ci girki ba kike jin haushi ki ga kamar a waje nake cin abinci to ni kullum azumi fashin kwana ɗaya nake yi da Allah ya sa da azumi kin saurari tafsiri ko na Tijjani Bala Rawi ko na manya-manyan malamai da suke tafsiri za ki ji kisar Annabi Dawuda to irin azumin Annabi Dawuda shi nake fashin kwana ɗaya nake na yi yau gobe na sha na yi jibi gata na sha na yi citta kuma gaba ta citta kuma ɗora kayana to wannan shine sharaɗi na fa ba ku je Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mahayyafa domin gobe kiyama ya alfahari da mu ba? Mahaifi bai tsira da amincin Allah shi ya ce ku yi aure ku hayayyafa zan yi alfahari da ku ranar alki amma ni da kabin nan dai da kabin nan ai sadaka ta rasulun ba za da yi gaskiya idan haka ne ni dai ba zai yi ba kar Allah ya saki saboda ni gidanmu ni kadai ce fa a gidanmu babu kowa a cikin dangin mu face ni a wurin mahaifiyata ni kadai ce an haifi ɗiya biyu ba ma shi gaskiya ba zai yi ba kar iyo a kai na zo na aure ki ku zo mi ta haihuwa da wanda na samu ya kada yaya ke ba hana ni kwanciyar hankali ku da su rayuwa ta ba zan yi ba ka san mai tausayin ka a cikin ɗiyan da zaka haifa sannu babu an gamu an gamu in dai za ki amince ga sharaɗi na in ba za ki amince ba ta fi nono fari ban amince ba in dai akan haka ne ni ka ma tafiya ta ban amince ba ban amince ba akan haka ana raka taki gona a sai na aure ki na aure ki kuma sai kenan sai na zo mu haihu da ke mu haifi ƴaƴa ki zuga ƴaƴa sai mun duka shi kenan sun da ki uban su to ga Allah sai ki aure ni ballagada Bilal muzakir gashi ya kawo ƙararka ga Bilal nan ka mashi bayani da kanka abin da Bilal na same shi ya sakan mana matata domin ni lokacin da muka rabu da ita saki ɗaya ne mata kuma na rabu da ita tana da juna biyu na wata biyu nawa to kaji shin da gaske ne ka auri wannan mata da ciki wata biyu ni da kike wannan magana yake faɗi ba san ta ba na kuma san cewa ga ɗaki na ma ita ma ba san wannan kuma ai ba yanda za a yi a ce Allah na tuba za ka aure mace daidai gwargwado dai muna makaranta ilimi muke nema almajirai ne mu a ce duk waɗannan ka'idoji da za mu gane irin wannan a ce duk ba mu sani ba akwai matsala gaskiya ban san wannan abin da yake da sai ita ba sani ba wani abu ne daga baya ba mu fahimta wani kai bai wallah ya da can yake ɗan ta daɗe gaskiya ba gaskiya ba ne
to ai ki faɗi gaskiya ba Allah ya taimake ka sai dai bunni suka zubar da ciki kai zaki kaka mai da mu wani abu ne ka ce ka da yaya aka taɓa da wannan daura aure imam an taɓa daura aure da cikin wata Bilal da ka aure wannan baiwa Allah akwai wani abu da ya shiga tsakanin ku da shi to babu wani abu da ya shiga tsakanin da shi sai wata rana ina gida kawai da zo in musallama in zazzage ni cewa lalle yana da shi Allah ba ta wani wannan baiwa Allah ba ta wani kana lafiya za ka ji ya aka yi haka kuma shi na biya in ganin wanda na kawo ƙara Allah ya baka wannan ya sakan min kanwata ba dalili shine nake so in ji dalilin ana wata ga wata kai dakatar da naka magana bari mu wacce da haka mun san manufarta ka san wannan magana ranka daɗe ai ba yanda za a yi abu babu dalili amma kafin nashi tunda magana ta zo gaban ka gaba kake da kowa ranka daɗe ba zan karya ba ranka daɗe a yabe ni shi Bilal magana ta gaskiya matarsa ƙarya nake ba wani juna biyu na yi haka ne saboda kirkinta ina son ya sake ta dawo gida na liman wannan din da ma kazafi kai ana fada waje ka ne ku gama da wannan magana abun ba da yasa na saki uwarka da dalili na ba kai mai hali Allah ya taimake ka bayan na aure yar uwar ya haka bakin lafiya ne? Wallahi tun jiya ne ba na jin daɗi. Kin ga wanke bakin naki tashi asibiti za mu tafi ƙara mu je asibiti a duba ki. Kaga in ta nuna gwara kar mu je asibitin dama na kan yi wannan abu lokuta lokaci haka. A bari da kuma ya fi. Tashi da Allah. Wallahi ni lafiya ta kula fa wannan amalin da nake kuma na san lokaci karfani zan ji sauki. Haba ya za in saki a gaba kina irin wannan amal ban tsaya na rundo me yake damun ki ba in na miki haka ai ba adalci ba daga cikin alamar kauna don Allah kin ga mu tafi asibiti ko ma wani irin ciwo ne a samu a nema miki lafiya mu je asibiti mutum da dai ta matsa mu je in ba na san lafiya ta ni na kasa gane wannan abu haba likita tun daga can na ce ka gaya mun me yake faruwa ka ce in ka gaya mun ba zan iya zuwa gida ba mu me yake faruwa da likita kwanta da hankalinka ka san shi lamari na rayuwa komai sai an bi shi a hankali sosai ka fahimce kuma dukkanin musulmi kuma yadda addinin ya zo mana da shi yana da kyau ya dare kaddara mai kyau da mara kyau da fatan kuma an dan sanar da kai wannan abin da zan gaya ma za a kwantar da hankalinka likita na gana ta na gana ka kaga to mu mutanen karkara gaya min abin da yake damun mu ka gane ko in shiga daji in sassaƙo magani in zo in san da zan yi yarinyar nan to wallahi alhamdi dama kamar da nace a kawo ka na auna iyalinka kuma na ga sakamakonta ni ma ka kai ma kuma na auna ka na kuma ga sakamako sai dai a yi haƙuri kuna da wannan abu da ake kira AIDS wato cuta ke kare garkuwar jikin nan wa ki kwarai kuwa inna lillahi wa inna kada ka damu kada ka damu la hawla wala quwwata kada ka damu kada ka damu kaga kar ka tada hankalinka ka gane saurara don aka ga dan me kake nema saurara dan Allah ba ban gane ka sai wannan lalura take ciwo ne da take na ya Allah a je a takaice kai ma kana da ita kenan ko shi yasa ka ta kashe ni lokaci na bai ba nake so in lallaba ta wata dawo gida
Allah ka mu kamar da sallah sai ta wannan yaya mu take na wannan take wai ita kai ya mishi gaskiya a saman ko kamar lafiya to da dai to zauna mana wai kanjama to ai kuma ta sauka kai kada so mana kai kamar namiji a lokacin da muke tare da ita ran ke dade kuma kana zuwa ni kake cewa kana zuwa ban gane ne saboda ana da sai na wuta ka yi magana ta gaskiya ni sai da muka rabu da ita yawa sannan na auri yar uwar bawan Allah nan na gaba da wannan lalura ka faɗa masa amma ita kai ya take biya wai me me kamar ras take ba ta da komai madalla ba madalla ma ni ba madalla ai to madalla ka san dai ka ni ne masa hanya ni na raka shi to bari ga maka wannan magana yar uwa wannan bawan Allah ba ta da miji duk kasar nan saki an kamu an kamu wayo Allah an kamu an kamu ye an kamu an kamu kai asha an kamu saki hukun ƙaryan mana abu tun da dama saki ɗaya mata da gani to ko uku kai bai saku ba wai to bari mu bari ka gama tukun sa maka ici gaba iyo ko ka sa fuskare kwantar da kai to yalla bai ina da magana shawarar da zan baka mun zaki tunda dai da kai da wannan baiwar Allah larura guda kawai kai hakuri ka zauna da mai ɗakin ka ni ma wannan magana kana ji to ko ai wannan magana kamar yadda tunda shi kanwarsa tana da gani shi ma yana to shi ma yana da shi to kaji to kun ji abin da madi mai ba kai Allah ba ka ka je wurin mai kirki to gaya masa ki wannan baiwa Allah Allah ba ta kar a yadda wani ya je da ce wurin ka da ya koma a ina za bari ne wallahi da ka ya ni ko ni ni zaki ko kai ha abin da kaga da ba kake fada ke ba ka da kunya Allah za ka rage sai kike nan kada a bari wacce baiwa Allah ta ce ga mijin tare za su tafi da shi da za ka kuma shi mutumin da ke da dan abu da dan sai kai bayani a ku je ta su je ta